Sunana Isa, amma sabon zango dai aka fi sani na, amma yanzu haka ina Santa Maria. Barkamu da shekara, Allah maimaita mana, Allah sa sabon shekara mun fi haka. Allah jikan iyayenmu da abokan arziki. To, definitely ka san Ramadan, akwai abin da Ramadan ya gwada muna. Son ƴan waye, ka so juna, kamar kan da kake so kanka. To dole ne in shekara ya kai ya wayo ya kai ma tilas ne mu gode da Allah. Da wani suna nan sun zama babu. Ya samu cikin halin raye, shi mu gode da Allah, alhamdulillah. Salamu alaikum, sunana Kande. Ina yin ma jama'a duka barka da sallah, Allah ya maimaita muna. Allah ya kai mu sabon shekara, Allah ya ji kan margaya. Allah ya sa su futa, ina ma kowa barka da sallah. Shekarar ga abin da ya faru ya sa ni farin ciki, wani abu yana ta yi mini abu da na ji daɗi. Ta yi mini abu ba wasa ba, abin da dan ce dai na Allah ya biya ta. Kuma sunanta Nafisa, ina gaida ina mata barka da sallah, Allah ya maimaita muna. Allah ya kai mu sabon shekara, Allah ya sa sabon shekara mu fiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Kabiru Lawal, lakamin da aka sani da shi shine Fresh Empire. Na fito daga Ayawa su North Constituency a karkashin Honorable Yusuf Jaja. Da gidana kenan, Allah kara mai zamani. To, ce alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Wallahi, kuma alhamdulillah, mu gode ma Allah kaman bai ku fara azumi da bismillah mu kare da alhamdulillah ba wani gadama. Wallahi ta yi farin ciki sosai. Akwai ababen da yawa da ya faru cikin azumi ga wallahi gaskiya ban ji daɗi ba. Ban ji daɗi ba sam. Me yasa ce ban ji daɗi ba? Mu duka musulmai ne. Muna son rayuwa. Rayuwa da gaskiya ne mutum ya yi, amma ka tuna kamar lokacin da ya kai lokacin ma a yi ma Allah bauta da fi ka yi ma wasa da shi ba sam. Bauta bai fi ka yi wasa da shi ba. Muna da yan waye da yawa cikin su ga na yi bari da Allah da yawa ba su ya zuwa ba. Amma ka gode ma Allah kamar kai Allah ya cire ka kaya kayi har an kare ka kuma gan sallah ka yi sallah kuma ka kare. Ka gode ma Allah. Muna da matan da mazan duka wallahi suna nan ne lokacin da lati kadin da muka yi bisi da mu yi sallar nan wanda suna zamne suna rayuwa. Ba bai dace ba. Ba wai na buga bayan mutane bane ko wani abu. Gaskiya ke kuma gaskiya su fadi shi ya mi gare shi amma kan fadi gaskiya wallahi shi ka fuce. Sunana Taufik Muftahu ake kafa wayo. Allah ya biya, Allah ya maimaita muna ike mu sabon shekara mu fi haka bai biya bukatun mu. Yaran mu Allah ya raya su ya shiyar da su, marigayen mu kuma Allah ya ji kansu, Allah ya sa su futa, kuma Allah ya sa mu rika nisa because akwai aiki gaba. Allah ya sa kuma garin mu albarka, kudi wadata ya zo, mun samu sabon mulki kowa gaba, samu na addu'a ne sabon mulkin nan Allah ya sa ya yassare ya sake muna lamari ya kyau because garin ya relax sauran kudi kuma lamarin garin shi da kudi. Samu na roƙon Allah da shi ya kawo muna zabi, samu dai addu'a da mu yi sabon president Allah ya ba shi sa da rabo aiki mu duka NDC MPP ku ji amfani muke so. Suna na Khadija Razak, na fito da shi. Na zo hawo idi nan ga Allah kai mu sabon shekara, Allah maimaita mu, Allah cikan marigaye. Ina gode da Allah kuma sabon shekara ya zo iske. Ina gode da Allah kuma ina da rai da lafiya. Wanne yasa ni farin ciki shekaran ga. Ahmed Bello. Ina Accra New Town. Ga shi ina sauraron wani good news. Shi Allah ya sa kafin mu shiga azumi na samu sannan ina farin ciki kuma na yi ma Allah godiya da yasa na samu abin ga. Thank you. Sunana Abdul Salim, na fito Rescos. Yadda aka taru nan ga da yadda kowa ke jin daɗi ya sa shekaran ga komi yana tafiya da kyau. Ina so yi aure amma yanzu ni na gaji. Isa namiji da na ta aure ni ina available ta kawo sadaki.